danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. When I was in JSS2, sai na fara rubuta lyrics irin waka haka da sauransu. To lokacin ina tunanin 2009 ina JSS2. To tun lokacin na fara harkan waka dai. To tun a wancan lokacin da ka fara, yaya waƙar ta wancan lokacin da kuma waƙar da muke ciki a yanzu suke? Gaskiya akwai bambanci sosai. Akwai bambanci. Nin a wancan lokacin ma ana yi da daɗi ba daɗi dai. Still mun ƙi yin give up din. Idan wani lokacin ma ina tafiya akan hanya za ga ina description da sauransu, ina rapping akan titi. So wasu sai na zama abin dariya ma akan layi. Danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.